KGTV, KGTV, Ƙauren Gwando Television, Ƙauren Gwando Television, Ƙauren Gwando Television. A yau Asabar ɗin nan, 30 ga watan 8 shekara ta 2025, mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu ya halarci ɗaurin auren ɗiyar sakataren dindindim na gefen protocol a fadar gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Sagir Haliru, a fadar Ubandoman Gwandu, Alhaji Sadiq Ibrahim Sa'ad. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu da Malam Abdulkadir Abubakar a kan sadaki naira 250,000. Ga dai bayanin yadda ɗaurin auren ya kasance. Jama'a assalamu alaikum. Muna masu cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana a yau da yardarsa za a ɗaura auraraki guda biyu a wannan fada mai albarka. Liman Muhammadu Altine zai alagafata malam bismillah. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد من جرما قولا كبما Dr. Muhammadu Nasiru wacce ta gabata ma? Ko za a gabata ma? Wala gabata Aisha. أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا رب كونك كبام الله زمان كمالات ما ترفع سيدي الله الله كتمكيه مرزما دوغا جفو الله كام سونيا بيسنتك الله في كرب العزة أما يسمون وسلام على المرسلين وحمد على دينا. الرحمن الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير على كل شيء قدير. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ربنا به وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين الله منا roƙonka Allah ka saya mu haɗuwar nan albarka mai girma gwamna da wannan ƙwani Allah ka saya mishi albarka Allah ka saya mishi albarka Allah ka taimake shi Allah ka tsare shi Allah ka kiyaye shi Allah ka ruha mishi asiri Allah ka iya mishi Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya ka ba mu arziki da albarka mai yawa wayannan auraraki da an kai Allah ka sa an yi su bisa ga sunna Allah ka sa an dace da sunna Allah ka sa su rayuwar sunna Allah ka sa su a ƴaƴan sunna masu rayar da sunna Allah ka karɓi rayuwar mu akan sunna بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mai daji Sama'ila Kumabo maji daɗin ƙaura da honorable commissioner da sauran jama'a mu duka na birnin Kebbi. Muna godiya kwarai Allah shi ƙara haskaka shi ba da nasara ga duk abin da muke na alheri. Allah shi haskaka. KGTV, Ƙauren Gwando Television. Har wa yau mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu ya zarce zuwa garin Gwandu ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu inda a can ma ya shaida addu'ar ɗaurin auren Nafisa Sanusi Gwandu da angonta Aliyason Abubakar da kuma addu'ar ɗaurin auren Naja'atu Faruk Gwandu da Mansur Abubakar Sarki, sai kuma Zainab Aliyu da angonta Lawal Ahmad Shantali. Dukkanin aurarrakin an yi su ne a kan sadaki naira 200,000. Ga dai yadda addu'ar ɗaurin auren ta gudana a garin Gwandu.
kira ga lewalan mazan da suka zo domin su yi tambaya wala a matsuwa nan domin a ba mu sunayen hangayen da masu tambaya ka samu? wannan kai ku tayi tsaye da nan ku tayi Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma mai daraja gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Corporate Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi kuma minista na kasafin kudi na kasa Distinguished Senator Abubakar Atiku Bagudu Matawallan Gwandu, mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Kebbi Right Honorable Muhammad Usman Lifitan Zuru, wakilin mai martaba sarkin Gwandu, wazirin Gwandu Alhaji Abdullahi Umar, uwayenmu sarakuna da suke halarci a nan, kwamishinoni da masu bai gwamna shawara na musamman wayanda za a yi guda uku. A farko akwai aure tsakanin Nafisa Sanusi Gwandu da mijinta Ali Shau Abubakar. A sai aure na biyu tsakanin Naja'atu Faruk Gwandu da Mansur Abubakar Sarki. Sai na uku aure na tsakanin Muhammad Awal Shantali da shi da Zainab Aliyu. A wannan su ne aurarakin da aka kawo mana bayanansu kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba. Dukkanin wayannan matan mai girma gwamna ne ubansu. Don haka a wajen shi za a yi tambaya. A aure na farko na Nafisa Sanusi Gwandu da Alesau a mai girma sarkin kudin Ambursa Alhaji Isa Haruna Rashid shi ne zai tambaya ga mai girma gwamna. Saboda haka mai girma sarkin kudu za mu miƙa abin magana a hannunka domin ka yi tambaya a wajen mai girma gwamna domin a nemi wannan auren. Jama'a abubuwan gafura mai girma wazirin Abdullahi Gwandu shi zai tambayar ainihin Nafisa ga mai girma gwamnan jihar Kano. Suna wazirin Gwandu kuma a yana rubuta martaba sakin Gwandu. Muna zo da tambaya da mai girma gwamnati ta tabi gwamnati da kuna su sauran wani domin gani shi da isa da su Gwandu domin hada su da yaro na alisahu a ga suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun na da tabbacin sun daɗe ta tsakanin su da yarinya kuma har yanka sadaki kuma 200,000 ga suna an kawo mun karɓa saboda haka na ba da dama a daura aure tsakanin Ilisahu da Nafisa bisa ga sunna ta manzo sallallahu alaihi Masha Allah, to sai aure na biyu wanda aure ne tsakanin Naja'atu Faruk Gwandu da Mansur Abubakar Sarki. Wanda zai wannan tambaya shine mai girma minista na kasafin kudi kuma zai wannan tambaya ga mai girma gwamna. Don haka ga abin magana sai mi. Sadaki 200,000 Mansur Abubakar Sarki.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da mai girma kakakin majalisa da sauran shugabanni da suke nan gaba gida, limamai, yan uwa da masoya, ni Abubakar Atiku Bagudu bisa ga wakilci da aka dora ni na Mas'ud wanda yake neman yarinya na ja'atu wajen mai girma gwamnan jiha. Mai girma gwamnan jiha, muna roƙon damarka da amincewarka na ba da ja'atu a haɗa su aure da Mas'ud a bisa sunna manzo sallallahu alaihi wasallama. Mansur an yi sadaki 200,000 kuma gashi nan ya shigo hannu ga sadaki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جماعة السلام عليكم سلام باتا يوا كما da yana sanata Abubakar Atiku Bagudu ya nema na bashi yarinya gidana ya haɓata da yaron gidansa da kewa wakilci masu sarki an yi sadaki 200 kuma mun karɓi sadaki, saboda haka na ba da izini a ɗaura aure tsakanin Masur da yarinyar gidana bisa ga suna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. To sai kuma aure na uku kuma na ƙarshe wanda tsakanin Zainab Aliyu ne da Lawal Ahmad Shantali Kariya. Wannan kuma mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Kebbi shine zai wannan tambaya. Your Excellency, Governor Jihar Kebbi, Minister Budget and Economic Planning, da sauran manyan baki, assalamu alaikum. Your Excellency, na zo bisa wakilcin Lawal Ahmad domin nema masa auren yarka wanda sun riga sun daidaita, kuma na so cikin iko Allah gaba da dama a daura auren nan. Ya biya sadaki 200,000 bisa kan sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Ni ma wanda right honorable speaker ta bisa kan sama da yayi na neman ba da dama a daura aure tsakanin abin da yake wa waliyanci Lawal da kuma yarinya ta da ke wa waliyanci kayan sadaki an biya mun karɓi sadaki, saboda haka ba tare da wani ɓacin lokaci ba na ba da izini a ɗaura aure tsakanin Lawal da yarinya gida na bisa da suna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah, kakakin majalisar dokoki kun karɓa. To masha Allah. Yanzu za mu je ga hudubar daurin aure, kama haka ina so a gurguje mai maraba da wato Major Hamza ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama al amilin wal a'immat al arba'ati al mujtahidin wa muqallidin bi ihsan ila yawm al-din. Amma ba'du, bai girma gwamnati ya wuce sai kalma ya ce arme mai suna Nafisa da Ali Yasau bisa ga sadaki naira 200,000 na kadan bisa ga wali da shaidu bisa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ramai babu suna yana da ja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa alaihi salatu wa tammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama al amilin wal a'immat al arba'ati al mujtahidin.
jagororin mu sarakuna da manyan masu mukammai muna yi muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara yi muku jagora, Allah ya ƙara daga darajar ku cikin salihai, Allah ya ba jihan mu zama lahiya da ƙasar mu baki daya, Allah ya karfafa addini bisa ga addinin kafirai. Duk wanda zai kaso ya kawo tashin na Allah shi mana maganin sa. Allahumma ahsina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirati ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka min salih ma tu'tina min al ahli wal waladi wal mali ghayri tu'ali wal qadir. Allahumma اغفرنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم انا نسالك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وان تتوب علينا وتغفر لنا واذا اردت بك الحق فتنه فنجنا اليك غير مفتون. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Addu'ar ɗaurin auren ta gudana a garin Gwandu. Tuni dai mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya dawo gida a nan cikin garin birnin Kebbi. Ƙarshen rahoton kenan daga garin Gwandu, Shatima Aliyu Haliru, Kauran Gwandu Television. Gwamna mai fada da cikawa, da ba kamar sa arewa. Dakta Kaura gwamnan da ba kamar sa arewa. Kai, Musa sabon eji na gona zani isarwa. Mai fada da cikawa. Na Dakta Kaura gwamnan mu mai fada da cikawa. Nan da nan a yi take. Garkuwan Kebbi sannu mai halin dattawa. KGTV, Kauran Gwandu Television, Kauran Gwandu Television, Kauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Kauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.